Wayo mutanen Gwaranyo, wallahi rashi mai girma. Sakkwato an saka mu a kunci wanda ba za mu manta da shi ba. Tsawa ga bayan kana da bukatar kai musu tallafin gaggawa, in kuma laifukan zunubai ne ya Allahu kai yafewa. Allah ka yo yafewa muna roƙo mutanen Gwaranyo. Sakkwato an saka mu a kunci wanda ba za mu manta da shi ba. Ana ta karkashe mu Gwaranyo, mu ba mu san ne muka yi. Yanzu fa yanayin da ake ciki ba wanda za ya ce ba da shi ba, dan yanayin tsaro a ƙasar mu ya zama abin a zo a yi duba. Na ga security da makaman su sun je amma ba su sha ba, ashe ko ba mu da kowa sai Allah mutanen Gwaranyo. Sakkwato an saka mu a kunci wanda ba za mu manta da shi ba. Ana ta karkashe mu Gwaranyo, mu ba mu san ne muka yi. Tashin hankalin da ya zo mana baran da za mu manta Gwaranyo. Ranar ƙauyuka na Gwaranyo babu garin da ba sa wayo. Wasu a ce a kai musu gawa, wasu majinyatansu a goyo, wasu su tsallake kan tsoro su tafiyar da ba oyoyo. Ga masu faduwa su yi suma, masu hawan jini ko ya juyo. Allah muna roƙon ka kare ƙasar mu har da Gwaranyo. Sakkwato an saka mu a kunci wanda ba za mu manta da shi ba. Ana ta karkashe mu Gwaranyo, mu ba mu san ne muka yi. Kisan yan kasuwa ta Gwaranyo babu garin da ba a jiyo ba. Ko ta ina suna ta kiran mu suna jaje ga waka uku ba. Banda ƙasar mu har da makota Nijar na zuwa ku yi duba. Domin kasuwar na da girma babu jihar da ba su shigo ba. Wasu ko an kashe su amma ba a san daga inda ma suka zo ba. An ɗau hotunan su da kayan jikinsu ana ta fastin Gwaranyo. Sakkwato an saka mu a kunci wanda ba za mu manta da shi ba. Ana ta karkashe mu Gwaranyo, mu ba mu san ne muka yi. Tun kafin fa wannan ranar mutune mun jima babu bacci. Kullum a sace mutum ka jiyo abun ban takaici. Ga ka a zaune wai har ana cinikin ka domin an sa kamarci. Har ma ana neman afuwar cewa a yau sassauci. Ga ka a daure sannan a jeji ga yunwa sannan ba abinci. Allah kusar mana wannan kunci da gare mu ya juyo. Sakkwato an saka mu a kunci wanda ba za mu manta da shi ba. Ana
kashe mutum ba a komai zalincin kasar mu ya janyo. Sakwata an saka mu abinci wanda ba za mu manta da shi ba. Ana ta karkashe mu gurin yau ba mu san dare ba gari. Zamfara su ma da dadewa ai sun jima a wannan hali. Su ma mutan Katsina wanda ku suna cikin Somali. Gane janan su ma duka yankin na cikin jimami. Sannan Kaduna suna a ciki ba damuna ba rani. Arewacin mu gaba ɗaya yanzu tana cikin rudani. A yanzu za ka ciyo shi a can abubuwan kai juyo. Sakwata an saka mu abinci wanda ba za mu manta da shi ba. Ana ta karkashe mu gurin yau ba mu san dare ba gari. Ya Rabbana na yi roƙo domin sayyadil kaunaini, mafakar halittu madafa masira wanda shi ne tsani. Ka gabarta wa waɗanda suka mutu don su samu sururi. Ka ba iyalansu da 'yan uwa haƙurin rashin su jure. Allah ka yi rahama a gare su laifukan su ka share. Allah ka ba su makwanci mai kyau don su samu sururi. Sakwata an saka mu abinci wanda ba za mu manta da shi ba. Ana ta karkashe mu gurin yau ba mu san dare ba gari. Nan zan tsaya in sa aya a cikin wannan ta'aziyya. Allah ka shiryar da mu da ƙasar mu a zamu babbar hanya. Su masu mugun nufi kuma Allah sa halin su sauya. Gare ka gashi muna ta du'a'i kaji mun daga murya. Da darajar annabin mu gaba ɗaya shugaban tarbiya Bashir Kano